Yau kenan a lokacin da rana take ƙoƙarin tasowa daga nan birnin Madinar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabbas duk duniya ban ga kamar birnin Madina ba. Allah ya sa kuna da rabon zuwa ku yi masa salati ku yi mana shi. Wannan ita ce birnin Madinar Annabi Muhammad, gari mafi aminci a duk duniya, gari mafi kyawu a duniya, gari mafi tsafta a duniya. Ya Allah, duk wanda ya sa hannunsa ya yi sharing domin wani ya gani ya amfana, Allah kai mai sanadin zuwa wannan birni na Madina. Kar ku manta da yin kun san nan ko ina ne ko sai mun muku bayani. To nan wata unguwa ce a nan birnin Madinar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau da sassafe kenan, ƴan uwana ku yi masa salati, ku yi masa sallama, Allah zai ba sa dama ya maida muku, Allah ya muku sanadin zuwa, ku yi mana share. Wannan shine birnin Madina. Yaya kuka ga yanayin tsarin garin? Wannan shine garin da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya a lokacin da yake neman kariyas. Ya Allah ya ƙara ɗaukaka wannan birni, Allah ya kawo ku yi mana share. Waɗannan kekunan da kuke kallo an tattanaje su, an kuma sassaka su a wasu wurare daban-daban ne da ke nan birnin Madinar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin sauƙaƙa ma al'umma yanayin zirga-zirga. Shin tambayar anan shine, hawa waɗannan kekunan kyauta ne ko sai an biya wani abu? Amsar anan ita ce Allah ya muku sanadin zuwa domin ku tabbatar da kawunan ku. Allah Ubangiji ya sa kuna da rabon zuwa kuma na shi. Ya Allah, dan tsananin soyayyar da kake ma wanda raudarsa take a wannan masallaci, duk wanda ya ga wannan bidiyon sannan yayi sharing domin wani ya masa salati kuma ya amfana, Allah ka sa ya zo wannan birni na Madina. Kun ganta nan ita ce kofar shiga gidan aljanna, kofar shiga gidan aljanna, babu salam kenan, kofar shiga raudan Muhammadu Rasulullah. Wannan ita ce babu salam, kofar aminci, kofar shiga rauda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah Ubangiji ka sa mu cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu cikin cetonsa. Ya Allah ka sa mu cikin cetonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk mai kallon wannan bidiyon, Allah Ubangiji ka kore masa hanyar ziyara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta da yi mana following da kuma yi mana sharing da muku ƙara karfafa mana gwiwa. Ku ci gaba da yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Fatan alkhairi.